matan nan? Adam A. Zango babban jarumi ne a Kannywood. Ana ji da shi sosai bangaren acting saboda basirar shi da kuma iya rawa da kuma kyan shi da kuma kuɗi. Hakan ya sa mata da yawa suna son auren shi. Hakan kuma ya jawo wa Adam A. Zango auren mata da yawa wanda yake saki bayan kalilan lokaci. Shi sa yau muka kawo muku yaran da matan suka haifawa Adam A. Zango. Yawan yaran Adam A. Zango sunayensu da kuma shekarunsu, amma kafin mu fara ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe din saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishadantarwa da ilmantarwa irin waɗannan. Allah ya sa mu ga na baɗi. Matar Adam A. Zango ta farko mai suna Amina Rano ta haifar mai yaro da ake kira Haidar. Yaron shine babban yaron namiji na Adam A. Zango. Ya Adam A. Zango yana ji da yaron sosai shine saboda shine babban yaronsa. Ita ma kanta mamar shi wato Amina Rano din ita babban jaruma ce a Kano. Sun yi aure da Adam A. Zango na shekara ta 2006, amma bayan 'yan shekara ɗaya suka zo suka haifi yaron. Duk da haka dai ko da yake dai sun haifi yaro suna da yaro ɗaya tare, hakan bai hana rabuwarsu ba saboda shekarun Adam A. Zango da ita Amina din sun rabu, wato ya saki ta kenan. Aisha ita ce matar Adam A. Zango ta biyu kuma ta haifar mai yara mazaje uku. Ita ce kaɗai matar da ta haifar wa Adam A. Zango yara mazaje uku kuma ta fi duka matan da ya aura ya saki haifar mai yara. Sun yi aure na shekara ta 2013, amma har iya dai ba san ainihin sunan baban yarinya ba, an dai san sunanta da Aisha, kuma ba san dalilin da ya sa Adam A. Zango ya saki ta ba. Kurmin haka kawai aka waye gari aka ga sun rabu. A shekara ta 2015, Adam A. Zango ya auri wata mata daga kasar Cameroon mai suna Ummul Kulsum. Wannan matar ita ce ta haifar mai yarinyar shi mai suna Murjanatu a shekara ta 2016. Yanzu akalla yarinyar ta kai kusan shekara 12. Ita ce kaɗai yarinyar Adam A. Zango, duk sauran yaransa maza ne. Sunan nickname fa. Wannan su ne iya sunayen yaran Adam A. Zango da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Kuma na subscribe ku danna alamar ƙararrawa ta yadda mu dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa. Mayaƙi TV tashar al'umma, mun gode.